Khadija cikin ci amana ta ba zan taɓa yafewa ne ba. Record Mix. Da baka budurwa ƙara a bani yan bidata, da baka budurwa ƙara a bani jaki ko da wuru ne. Da santa a raina tun farko ya shiga jinina, ta nuna min ƙauna tamkar Hassan da Husaina. Ashe kiyin ragon layya ne take a gurina, sa'a ta samu kura ta ishe aku ya daure a tsara. Na damu akan ta komai inda so zan bata, na sai da mashin tsina don cikon gurinta. Wayata na sai da domin kawai an kwanta, kauna da so na ɗiba na ashe ina kara fatara. Da baka budurwa kara bani jaki ko da wuri, zan sai mata Pepsi ko Fanta na kwana da yunwa, na sai mata shadda mai tsada na dinga simowa. Idan an dake ta a gida ni ke kokawa, abokai na din sun yi kuɗi sun bar ni ina renon kura. Akan ta na zamtam karbawa su yanda take so, a wanki na yi wa yar banza na bautu akan so. Giyar so na sha neman kas hakan take so, ƙarshe ta bar ni ta bi wani ta sani a layi sai fira. Ciyo uku ke damun awwal masoya ku ji ni, kamaraici ga talauci Khadija ta bar ni. Ba dama in fito waje za a nuna ni, Khadija kin ci amana ta ashe haka soyayya take ne. Kin gudu kin bar ni haka ne ƙarshe ta kwaɓe, faɗuwar